mwenyekiti Zazzau na wananadi wenda waziri Zazzau zen karata siya sana. Honorable Samaila, Suleiman, the Sarotan, the human Zazzau. I'm not talking about the show of the CFR. Yeah, I'm talking about the one that Sarotan, the human Zazzau, the Kuazanka, the Kumachan Chantaka, the Gudumwa, the Kiki Baiwa, the Kumar Masarotan Zazzau, the Kumar Zazzau. Jahar Kaduna, the Kasaba Kiba. Musamman, Patatalin Zaman Lafiya, Tare da taimakon matasa, wajen neman ilimi, da kuma sana'o'i domin dogaro da kawunan. Waɗannan kyawawan halaye naka. Naka, ina taimakon jama'a. I'm going to go to the house. Mashallah sarauta wannan fada tun daga iyaye da kakanni tare da kare kyautu ta su wajen biya ga na gaba tare da girmin da su kuma ta wasu tun zuwa kuma da bin kansa majalisansa da jama'ar kasan zanzo baki daya na ta ta murna da fatan Allah ya ta karbi ya sa an yi wa yawa dole kuma ta wasu tun zuwa na kare kira I'm going to go to the house. Sunan wannan akwai mutum
kamar Shehu na dan member na Bakatu Kudan sai Dr. Abbas Taduddin member na Zare Kewe wanda kuma shine mai sauƙin duka ɗan majalisa na tarayya da suka zo sai bana Ustaz Sani Jibiya sai Nodi Naji Enugu State sai Right Honorable Ibu Hassan Rurume Kano sai Honorable Magaji Dawa Adebu sai Honorable Muktar Zakar Chawai Kawo sai Honorable Usman Zanna Barno sai Honorable Victor M Dan Zaria Gombe sai Honorable Musul Dan Saro Bauchi sai Honorable Kadir Sarki Bauchi sai Honorable Tajuddin Abbas Alga Bauchi to kafin a addu'a sanarwar da ake da shi ga hakimai da yan majalisa akwai dan shan ruwa da aka shirya a chamber na Malam Musa wanda an tashi amma hakimai da yan majalisa kawai sai kuma baki da suka zo daga wuraren sarakuna Allah shi ya saki wannan za a yi addu'a addu'a da za a yi guda ɗaya za a yi wannan masallin ta zai haɗu sallu ala nabi سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين